رب العالمين ولا أدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم wa Ali Ibrahim innaka hamidun majid dukkan dan yi yabo da godiya su sabbata ga Allah tabaaraka wa ta'ala wanda shi ya bayyana mana hanyoyi na kubuta da shirya godiya ta tabbata gare shi rabbul izza wanda ya yayewa idanuwa duhu na jahilci da bata da kaucewa saboda zuwan Godiya ta tabbata gare shi wanda ya mana ni'ima da baiwa. da lafiya da kuma kulawa tsira da amincin Allah sabbata ga manzan tsira Muhammadu na Abdullahi zababben annabi daga Allah Kairu halkin a juma’in duk duniya babu ɗan adam ɗin da Allah ya zaba sama da annabi Duk annabawa duk manzanni sama yake da kowa a duk cikin masu bautar Allah rakami na farko lamba ta daya shi wajen Allah.

ya isar da manzanci ya bayar da amana ba ma shakka wallahi ya yi wa al’umma ya faɗi gaskiya a cikin iya adadin shekarunsa 63 da abin da Allah ya turo shi ya faɗa ya gama faɗa ba abin bari bai faɗa ba mun yadda da wannan mun yi imani da wannan bar mana wani abu sabo wanda ya ce daga baya wani malami ko wani akar makalla ko wani shehi ko wani wali zai zo ya kara mana shi ba ba abin da annababe fada ba Musulmin kwarai shi yake imani da wannan Dan tashi ya yi a duniya gaba ɗaya yace ya a a sa ta ban ya ce jama'a na isar da saƙon allah suka ce ga isar ya ce cewa manzo allah ya gama muku komai. Abin da ake da bukata mu karanta mu ɗabbaƙa. Man da kwashe-kwashe, da ɗebe-ɗebe, da rarume-rarume, da kalace-kalace na banza bayan da annabi ya zo mana shi kuma aka wani abu daban sabo. haza Ha khilafu sunna wannan sabanin sunna ne. rike wannan yana da tsada magana ce mai muhimmanci. akan wannan ake wahala A duniya. da yawa yau cikin musulmi ba su yarda su haƙura da abinda annabi ya zo da shi ba sai an musu wani ƙare ƙare da kalace-kalace to an yi asara. ya ubangiji mun yarda cewa wannan annabi ya isar da saƙo. ya isar da manzanci kuma shi ne rahama ga halitta gaba ɗaya shi ne abin koyi ga masu bin hanya shi ne wanda Allah <أصبح> الله يا يبا النبي صلى الله عليه وسلم أتشيم قرآني يا فد السفسي محمد الرسول الله مبتدا هذا خبر محمد من زن الله شكرا محمد من زن الله وانا مغانا چه نوي مي من زن الله ني معنى دن اي كان الله من زن الله معنى ما, ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى بايا مغانا اكرر اي بايا مغانا اكرر سنزوشيا Sallallahu Alaihi sallama duk abin da ya faɗa, kome to daga Allah ne, tabaraka wata'ala. Wadanda suke tare da shi, masu tsanantawa ne ga kafirai masu jin ne a tsakaninsu. Wannan aya ta yi bayani a matsayin annabi sallallahu Alaihi sallama ta girmama shi ta ta sifanta shi da babbar sifa kuma ya sifantawa ta Allah ya sifanta ka da sifa ta kwarai. Allah ta baraka ba wa ta’ala sai ya fara kiran annabi a farkon aya don girmama shi ya ce Muhammadu Rasulallah saboda matsayinsa fa’atahu Allah haƙƙasa sadara. yabo ne gare shi sallallahu sallama. saboda shi Allah ya turo shi da shiriya da addinin gaskiya sannan kuma Allah madaukakin ke sarki ya sifanta sahabbansa cewa masu tsanani ne ga kafirai? amma ba tsanani kafirai ba suna da tausayin juna a tsakaninsu. kenan abin yana tafiya ne guda biyu tsanani kafirai? da kuma sauki wa abokanan juna kenan anan gurin Allah ya yabe su ya haɗa musu bainar wasfaini, sifofi guda biyu Allah bai ce masu tsanani ba ne ba a addini. kuntata annabi ya ce duk wanda ya kuntata a cikin wannan addinin sai ya rinjaye shi ka yi iya abun da ka iya yi sai ce amma ala me matsan ana kufari babu compromise ba gudu ba ja da baya akan sauka daga kan yi musulunci da akida Ko komin yadda kafarar za su yi su dawo da su kan an yata su to suna da tsanani da jin wannan Disu kwaana, shi, ba su yadda su kwana sun ci sun koshi makocin suna kwana da yunwa ba yaƙi aka je aka jera mutane sama da mutum goma sha ishirwa ki shirwa makogoro ya bushe ba zafin sara ko zuban jini zai kashe wani ba bala'in ishirwa ne zai kashe shi amma da aka kawo masa ruwa aka ce sha sai ce a miƙa wa dan uwana na kusa da ni ya fi ni bukata haka aka ta ja zagayawa da kwarewar wannan wallahi wani kafin a dawo kansa malam wato ya mutu tausayi da jin kai haka suke tashi su dauki abinci su kai wa makotansu haka suke tashi su dauki talakawansu su me da soyin uwansu sahabban annabi su ne waɗanda suka buga tarihin da yawa ya gagarai yiwuwa mutum ya ce wa ɗan uwansa zo mu je gida na ka duba mata na ka za ka zaɓo maka zan sake ta da mu musu addu'a Mu so su mu kaunace su, karka yadda ka gwada imaninka da nasu, ba za ka iya ba wallahi. Mutumin da zai zo yana da jari na dubu dari ya ce wa uwansa ɗauki hamsin a hamsin mu tafi, Allah ya bamu. Mutumin da yake da gona ashirin ya ce wa uwansa ɗauki goma, ɗauki goma, yayani maiƙo yaya halinmu yau muna kwana mu ci mukoshi talaka suna mutuwa da yunwa wa ya yaya halinmu yau rayuwar kashin dankali manya a sama ƙasa suna wahala talakawa miskinai na mai hali da ne ƙarancin tausayi karancin ƙarancin jinƙai karancin tallafa juna, an ce muyi koyi da su sunna ta gaskiya Shi mu kokarin kamanta abinda waɗannan sahabban suka kamanta. Wallahi, <laughs> da haka ne za mu samu nasara, da haka ne za mu samu jinƙai, ya kuwa ƙwana muso waɗannan sahabbai don son su addini ne. Muna ƙaunar su kamar bin Salam ke cewa ba mu wuce gona da iri wajen son sahabbai, ba mu zuwa bauta musu, don bama baranta da wani daga cikin mu ce bama tare da wani azabu wani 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 ayabe sauran azage suka mai da in shi a suke a a ba a yi haka duka inda sahabi ne asosi saboda ya samu alfarmar rayuwa da annabi ka daga masa kafa kurin saboda yana tare da manzan Allah ya isa kawai duk mutumin da yake zama da mahaifinka ina jin ya kamata ka dan daga masa kafa saboda abokin mahaifinka Bai kamata ka zo ka ci mutuncinsa ka bata shi ba fada na tsakanin babanka da mamanka ɗan arziki mai kirki ba ya zuwa bakin titi yana zuwa yana yadawa a yi babana da mamana sun yi fada ai wani ne bayan da gaskiya ce mai gaskiya ɗan arziki baya wannan shi yasa annabi ce ku kama bakin ku akan abin da ya faru don gani sahabbai shi ne fashin bakin Bayan allah na kwarai yana son su bai wuce gona da iri wajen son su kuma bai lanta daga wanda ga cikinsu ya ce wani buhidu mani

سن سابي إيماني ني سن كيوتا كيو تتاواني كن سابي كافر چيني كن سابي منافر چيني كن سابي زالن چيني يا كو مسلمي الله يامنا ببن بيوا بابا بيوا دي تبا من سمر اتا شيني دي سن يا ممكة زمن تو الامر عم محمد صلى الله عليه وسلم خير الأمامي ما فيها الخير أشياء الأمة الدنيا الأم موسى النبي سليمان النبي داود النبي هارون النبي وانيني دو النبي واند الله يمبتا قبائل دا من زنن سؤال أمو من سؤال قبائل درجة سبس كي درجة الأمو أنه با يا زواء حديثي صحيحي كو حسابي الله يزوي يا تار الدنيا قبائل نفرقود نكرشي سيئة إناء الأمو أنه محمد الله زيئة أفاري موسي حسابي سيئة أفاري من حسابي أنشي قد مجرم الجنة مندد أجكما Za a zo a yi wa sauran al’ummomi. Saboda girma matsa habban al’umma a nabi al’alhissalatuwasalam Allah ya daraca su kaga mun shiga cikin baiwa mun shiga cikin ni’ima kware-kware da gaske. Manzan Allah sallallahu Alaihi Wasallama shi ne tushen addini Manzan Allah sallallahu Alaihi Wasallama duniya ɗaya ta suke cika suna shauƙin. su ga nabi alaihi salatu wasalam. Malam ko a mafarki mutum ya ce ya mafarki ya ga nabi sai ga ana masa murna saboda muna sa muna kaunarsa alaihi salatu wasalam da karanta sirarsa tarihinsa zukatan mutane suke samun kwanciyar hankali nutsuwa.

Ku ji tsoron Allah a cikin duk da kuke aikatawa da abinda kuke bari. Ku dawwama akan kauna annabi sallallahu alaihi sallama, ku tabbata akan haka ƙaunarsa shi ne aikata sunnarsa. Jama’a, babu wani addini mai kyau ba in ba addinin da aka ba Annabi ba. kan mai bin manzan Allah sallallahu ba. Kar ku ɗauka tafiya ne ana, ana, ana kame-kame a lallaɓa ne allahu alamu muna da garanti tabbas Allah ya gaya mana abin shi abin manzan Allah shi ne daidai <imu> <imu> kai riko da abin da annabi ya zo shi kafin mutu ya mutu kada ka bari ka wayi gari ko ka mutu kana dan bid'a mai gaba da abin da annabi ya zo shi mai fada da manza abin da annabi annabi. sallallahu alaihi da da shi. Kar ka kai za a hura wusul din kin kin annabi alaihi salatu wasalam ku tabbata akan haka Allah ubangiji zai muku wannan ni'ima da ya fada manzo Allah sallallahu shi ya shirye da mu daga bata manzo Allah sallallahu shi ya fadakar da mu daga daga duhun jahilci ya yaye mana makanta muka dawo kan hanya ya fitar da mu daga duhu na kafirci ya dora mu akan hasken musulunci Allah ya zabe shi akan halitta gabaki daya Allah ya sanya shi shine mafi karamci كم شيني ودي فكوا معناه الله يحفظن سعةكم قوة تبارك وتعالى شيني تك ما كين النبي وا شيني كم زابب وليان الله دون ولي الدنيا النبي شيني كبرش ولي الأولياء يا ولي النبي إن زاكي كام ولون ولي كام محمد الله مجا ولي إن ذي ما جنا شيء بككام شيء بككام ومحمد يا يا ذاك كبر النبي عليه الصلاة والسلام

Duk wata sunan manzan Allah <laughs> shine ne hidayya shi ne shirya, kishiyar haka shi ne shine dalala. Allahu akbar. Ba Bawa bai zai zamanto musulmi ba sai ya shaida annan Muhammadu SAW aikake ne daga Allah. Sai ka ji a ranka cewa wannan bawan Allah muhammad da ake faɗa? lalle garanti Allah ne aiko shi. Ba Baka zamantowa musulmi in baka yi wannan ba. Sannan ko mutum zai imani da gaskiya ba. Sai so abinda annabi ya so. كو أبدا النبي زورشي، سماه الكومة الدنيا، سماه الرنса، سماه يا رنса، سماه يا لنسا، سماه متشانيك الله صلى الله عليه وسلم يا بدر، الله يزابي شيء يناده حالي ما كيو، حالي إنسا، يشوى إنك على خلوقين أضيم، لا ليك كان كن كي كوان نبيآ، الله يجرم حالندا النبي كيكي، سوادن الله الله يجرم حالن سو، ودان دسكت

ashe sun shirya sun samu wani katon dutse sun dora a nan sama an tura wasu kawai in ana magana kawai sai a gangaro masa dutsen ya nike shi kawai kashe shi sai Allah ya sanar da shi ta hanyar mala’ika jibril ta shi daga wannan wurin ya tashi ya zaga kamar ruwa zai kama ya fita ya ce wasu abai ku zo mu yaƙe su tunda sun yi mu da alkhairi, amma ba Me ya musu ya zo da wannan musulunci amma ba sa san musulunci? manzo Allah sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne mai haƙuri ƙware da gaske. Shi yasa Allah ya taimake shi ya buda masa ƙasa. Ko ina kaje a duniya sai dai a ƙedda da shi amma sa ya kai. Sallallahu Alaihi Wasallama Allah ya ba shi dama ya ba shi mulki? Amma hawan siyada. ri'asa <laughs> mutumin da yawo idan ya tofarfa, çafkewa ake a haɗi ƙaho aka yi masa wata rana aka cire jini a jikin shi zamun ya ɗauke ƙafon ya kwankwaɗe jinin gashi idan aka masa askiwar warwasu suke yi guminsa tattara ake yi a rinka tirare da shi malam babu adam do wani ɗan adam da wani mutum yake son sa a duniya samu matsayin irin annabi Muhammadu alaihi wasallam su kansu suke fada ko Abu Sufyan ya fada yace ni ban ga wani mutum da mutanen suke girmama shi irin yadda mutanen Muhammadu suke girmama Muhammadu ba ya al umma annabi Muhammadu me kuka yi wa annabi yanzu gashi ba mu rayuwa da shi ba wace gudun za mu ba mu bibici sunnar sa abinda yace mu aikata mu aikata shine zaman lafiya to Allah ya bashi wannan bai canja ba kuma bai taba zuwa a duniya ku rike wannan ya je ya yi fada ko ya yi yaƙi saboda taimakon kansa ba la abin da aka yi masa a kansa ya fi yawaki wani mutum ya zo ya same shi a masallaci yana zaune cikin gatansa ya shaƙe masa wuya ya murɗe wuyansa ya zage shi ya ce kaba ni daga cikin dukiyar Allah ba dukiyar abu ya duba ya duba ya duba da kyar ya samu dirhami ko dinari guda ɗaya na sadaka da ya saura bai raba mutane bai ɗauko ya bashi bawan Allah ya kama hanya zai tafi sai annabi ya ce to dakata ni ko mu yana da ka shaki ai sai in rama sai ce to ai mu an gaya mana kai duk abin da aka maka mumuna baka ramawa ya ce tafi gida an yafe maka ba kauye ne yazo shi yana jin labarin sai yazo masallacin da abin hawan sa ya taho da rakumar sa ya shigo cikin masallacin aka ce ai ba nan ake ajira uwa ba yami zai yi fitsari a cikin masallaci. a tsaye zai tsula fitsari ya ma fara fitsarin sa su kai ya za a buge shi yaya kai in kai ne a yau ya zo yana fitsari a jin na kun kusaccen cinye shi magaba ma da annabi ya ce, ce la zirmo ku kyale shi ya gama fitsarin ko likitoci suna faɗa cewa idan mutum ya fara yana cikin tsakiyar fitsari ya katse fitsarin zai iya masa illa shi sa annabi ya duba wannan maslahar ya ce a bashi ya karasa fitsarin don kiyaye lafiyarsa. bayan ya gama sai ce kai yaka wannan wurin an yi ne don sallah da zikiri da karatun Qur'ani ba wurin fitsari ba ne kadenai Allah ya ce na gode ya daga hannu ya ce Muhammadu kadai karka ji na da wani bayan muhammadu ta nabe yaka tsayyaktawa wasi an kunta ce abin da ke mai fadi rahmar Allah mai yawa ka ce ni da kai kawai ku duba haƙuri ku duba mu'amala don mai wannan don siyasar da'awa kullun so yake a shigo ba kora yake yi ba shi fatansa a shigo in ba a gane ta nan ba a biyo ta nan In sun kawo muku wani tsari suka kun yi hayaniya sai su yi shuru likimo sai su canja hanya su biyo ta can gurin Idan ba karɓa ba, ba su cewa mun fasa baramu yi ba sai su dada biyo wata wata hanya. Haka ake yi. mu yaɗa wannan suna ɗin ta hanyoyi da dama mu yi wa al'umma bayanin darajar wannan bawan Allah da wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi mana so manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama an yi ƙiyayya da shi an yi fada da shi an yi gaba da shi amma ya yi haƙuri don isar da wannan saƙo dukkan wani mumini na kwarai da yake son annabi sallallahu Alaihi wasallama dukkan mai shauƙi i zuwa ganin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ya sani cewa da ba don zo annabi sallallahu Alaihi wasallama wallahi da muna cikin ɗimuwa Da ba don shi ba da muna cikin halaka. So, amma duk da wannan matsayi da Allah ya bashi, ya Allah ba su kyale shi ba, sun zage shi, sun bata shi, sun yi masa kage yanzu din ka shiga intanet zaga inda ake zage Annabi Muhammad. Yanzu in ka buɗe wasu fejis za ka inda ake cin mutunci Musulunci da Annabi Muhammad. النبي ني دان تأدى النبي ني مي كذا النبي ني مي كذا أباتا شيء أباتا مسلم أما والله لو لو, لو أنهم أرفوه حق المعرفة دا أشي سن سمون الله صلى الله عليه وسلم حقيقة ننساني ده بس بدا هكبا متمن دي جي طائف طائف يجي كي مسكر الله كم سسكي كرايشي أكا هدا باكي أكا جي أكا ججيفيشي أكا فسا مسكي أكا كريا مسا حقولي جني يي تزبا يداو يبرو گرن

yi hakuri wallahi har yau aka fesa masa a fuskarsa, a yi ke pa a zuba masa a fuskarsa, alaihi An ɗebo dagwali da datti da bayan gida da ainihin zawayi da gudawa na raƙumi, hanjin raƙumi yana cikin sujada a gindin ɗakin kaba a gatansa aka sheka masa aka zuba masa, aka rasa wanda zai iya ɗauke masa أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله ينزك شمو شيء وبنجي الله كتنا هقولن ده يجوري كم يندي سامو كي ما كي هقولي كجوري كم ذاك سامو نصرة إن شاء الله تعالى يا محمد صلى الله عليه وسلم من ذا الله أنا أمك محمد يكي باب ود زي جيني الأمة بيهودي يكي كوب يكي يموتوا والله duk wanda bai imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama to zai zama dan wuta so ya kamata mu sani cewa da'ar annabi biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ne ga Allah sabawa manzan Allah sabawa Allah ne kuma su bayin Allah na kware kullun an ce sub Allah ba manzan Allah, Allah. cewa suke yi sami'ina wa ata'na kamar yadda ayoyin alqur'ani masu tarin yawa suka fada kenan bin annabi sallallahu alaihi wasallama aikata abin da ya fada ba waka ba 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 kar ka ce wai san annabi shine ka ta masa waka توم سواق اباك أصلا جنبيك واكنت حرام كام كذا كان مسك كذا كام كذا ولا شين النبي دكوا أكيد الربا واكون النبي اي كذا يا بني شين النبي لو كان حبك صادقا لأطعته لا إن المحب لمن يحب مطيع لا سنك نجس قش يعني دا دين اتصوية قدوة ما يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم أطيع الله وأطيع الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فرجوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين اكفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار muna roƙon Allah <laughs> da kyawawan sunan nakin wanda idan an roƙe shi ke amsawa muna addu'a ta musamman ga mu malamin <laughs> sheikh Alassan sa'id Allah Ubangiji ka kai rahama kabarinsa. Ya Ubangiji ka isar masa da wannan lada na ake alkhairi da ake a wannan Ubangiji ka sa ɗan aljanna ne. Ya Allah ka ninnin ka ayyukan alkhairi da ya yi. Ya Allah ka haskaka kabarinsa. Ka sa albarka a bayansa, a cikin ɗalibansa, a cikin mabiyansa, a cikin iyalansa, a cikin ƴaƴansa, a cikin dukkan da'awarsa ya Ubangiji. Ya Allah ba shi kaɗai ba dukkan sauran malaman na sunna da suka riga mu gidan gaskiya wanda mu ma muna hanya. Ya Allah ya Allah irhamna idan sirna ila صاروا إلي يا الله كمان رحمة إلى مكت في إذوا عند سكت يا أبن جدي كيا في مسا الله كمسا رحمة الله كجكانسا يا الله كيا في منا كسام مشكلة إيماني يا الله كي بام ولا فيها زمان لا فيها كسا جاورن شم يا زمان جاورن شيء نقولي اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا يا الله كسان يزاب أبو مسوني نمو الله كذا كسان يا ما فيها شر مسوني شو نمو يا الله كبام جوليا الجوليا الدنجانا اللهم اعزنا ولا تذلنا واكرمنا ولا تهنا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واثرنا ولا تؤثر علينا وانصرنا على من بغى علينا سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وقوموا الى صلاتكم ورحمكم الله